Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci. Ina ma kowa fatan alheri. Kamar yadda muka saba yau ma ga mu tafe da karatun malam. Ina fatan kowa zai kallo lafiya kuma za ku saurara lafiya. Akramakallahu bismillah. Wallahi hakika Allah ya taimake ku a wurare na yaƙi masu yawa. Wa yawma Hunaini, kuma ya taimake ku ranar Hunain. Idh a'jabatkum kathratukum, yayin da yawanku ya ƙayatar da ku, kuka ujubu kuna mamakin kanku, kuna cewa lan nughlabal yawma min qilla. Yau dai akan karancin yawa ba za a yi nasara akan mu ba, akan ba mu da yawa ba za a ci nasara akan mu ba. Falam tughni ankum shay'a, amma wannan yawan naku bai wadatar da ku komai ba. Wa baqat alaykum al-ardu bima rahubat, kasa ta takura a gare ku tare da yalwata amma kuka ji ta kasar ba inda za ku sa kanku. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka juya baya kuna masu guduwa a bayan ku. Thumma anzala Allahu sakinatahu, sannan bayan wannan Allah ya saukar da nutsuwarsa, sakinarsa ala rasulihi, akan manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa alal mu'minin, ya kuma saukar da sakinar akan mu'minai. Nan ya maimaita da nuna sakinar da Allah ya saukar ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wanda ya saukar bace ga mu'minai. Bai ce ala rasulihi wal mu'minin ba, ala rasulihi wa alal mu'minin. Ta annabi sallallahu alaihi wasallam daban take da kuma ta mu'minai. Wa anzala junudan lam tarawha, kuma ya saukar da rundunoni wanda ba ku gansu ba, rundunonin mala'iku da rundunonin razani. Shi ma yana daga cikin rundunar Allah ai, ba wai mala'iku kawai ba ne. Shi yasa aka ce junudan, inda ce ai wa anzala da sai ce wa anzala mala'ika, sai ce wa anzala, tunda a Badar ai ya faɗa mala'iku, amma nan sai ce wa anzala junudan lam tarawha, ya saukar da rundunoni wanda ba ku gansu ba. Wa azaba alladhina kafaru, ya azabtar da waɗanda suka kafirta, aka karkashe su, aka kama su ribatattun yaƙi. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, wancan irin abin da aka yi shine sakamakon masu kafirci, makafirta sakamakon su kenan. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, sannan kuma bayan nan Allah ya karbi tuban wanda ya so, sannan Allah ya tuba ga wanda ya so. Su ne waɗanda yake suka tuba daga cikin waɗanda suka kafiran suka musulunta, Allah kuma ya karbi tubansu, ya dawo su zamanto cikin mumine. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne ga waɗanda suke tuba akan abin da ya gabata. Rahim mai jin kai ne, wato mai jin kai ne a gare su, yanda da suka tuba din abin da aka karba na ganimar aka mayar musu kayansu. Wato wannan ayar a matsayin zaburarwa ne da gancewa kada wani abu ya sa ku ki jihadi, domin Allah ne yake taimakon ku, Allah ne yake taimakon ku. Saboda haka in maslahar da ke cikin jihadin, saboda taimakon Allah da zai zo muku, ku hararo ta cewa Allah in ya baku nasara, abokan gaba kun gama da su, da suke takura ku kada ku yi addini ba za su sami ikon takura ku, ta'addancin da suke muku ba zai yiwu ba. Saboda haka ku sani fa wannan, shi yasa Allah ya kawo shi tamkar ma wato ba su sani ba ne cewa Allah yana taimakon su. Allah ya rantse kuma ya kawo qad littahqiq. Wallahi fa lalle fa Allah fa ya taimake ku a wurare masu yawa kamar ba su sani ba, saboda muhimmancin abin sai aka ɗauke su a manzilar waɗanda ba su sani ba. Sai Allah ya keɓe da ambato ranar Hunain, domin Allah ya sanya aya wadda za ta zamanto ga musulmi har abada, ko za a yi ta karanta ta. Hunain wuri ne wanda yake gabas da Makka, kilomita 26. Wadi ne wanda yanzu ake ce wajen Shara'i, wanda abin nan a hanyar Ta'if za a gansu Shara'i. An yi makabarta ma a nan makabartar Makka yanzu na ake kai mutane. Wadin Shara'i shine karshen wadin, tudunsa kuwa inda yake ya kai daidai da can wajen hanyar Ta'if, tudunsa shi ba Shara'i ba ne, wajen kilomita 26 gabas da Makka wajen yake. To an yi shi yau Hunain bayan fathu Makka, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama
wanda suka ya zauna a makka, an tabbatar kan cewa dukkan waɗanda yake a mutanen makka waɗanda za su musulunta sun musulunta a bayan kwanakin da ya yi bayan fito makka ya wajen kwana 20 sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ruwaya an ce 18. to sai ya ji labarin cewa ƙabilar hawazin sun taru karkashin shugabansu malik ibn auf al-nadri ya hada su, kuma mutanen faqif gabaki ɗayansu sun bi shi da waɗansu da banu sa'ad ibn bakar, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aka shayar da shi. su ma waɗansu daga cikinsu sun zo sun haɗu, sun fito sun haɗu da matansu da 'ya'yansu sun ce za su zo su yaki annabi sallallahu alaihi wasallam. an ce su wajen 20,000. shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da su daga muhajiruna wal ansar su 10,000, wanda kuma suka musulunta a lokacin fatuhu makka su 2,000, saboda haka suka fita su 12,000. to shine da suka fita suna cewa yau dai in dai kan yawan adadi ne yake samun nasara, ba za a ci mu da nasara ba. lan nuglabal yawma min qilla, ba za a rinjaye akan mu ba don rashin yawa. to shine wannan abin ya wato ya sanya su suke jin izza, shine al'ujub. idh a'jabatkum kathratukum al'ujub. to suna tafiya suna shigowa wannan wadi, ashe su hawazin sun yi musu kwantan bauna akan tsaunuka. idan ka je wayannan tsaunukan in za ka tafi ta'if daga makka yanzu hanyar haka za haka ana ta kewaye, hatta ita kanta tariqus sail haka take, ballantana kuma ita hanyar da take ta ainihin tsaunuka wanda za ka rinka ganin a mota a sama sai ka rinka ganin ta kamar dan tsuntsuci in ta kai can wajen. suka yi musu kwantan bauna, suna zuwa wajen lokacin walha sai kawai suka ji ruwan kibbau a kansu, ba tsammani sai suka ji ruwan kibbau. ai sai suka juya baya suka dare, ba wanda suke saura tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sai kamar mutum 100. an girgasa abubakar da umar da sayyidina ali radiyallahu anhu da su da abbas ibn abdul muttalib da abu sufyan. an da kirga littafan sira sun kawo waɗanda suka kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan alfadararsa ash-shahaba, abbas yana rike da likafar dama, abu sufyan yana rike da likafar hagu. ka duba abu sufyan musulunta yanzu ya musulunta, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaskiyar musuluncinsa har ya amince masa ya kasance tare da shi. shine zaka ji in shi'a suna zagin sa dan kawai saboda da abin da yayi na yaki da annabi sallallahu alaihi wasallam. musulunci yana shafe abin da ya wuce, gashi yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aminta da shi, shine yake rike da likafarsa. annabi sallallahu alaihi wasallam sai zaburar ta yake ta gaba, su kuma da abbas da abu sufyan suna rike ta kada ta gaba don suna ganin hadarin da ke gaba, saboda sahabbai sun dare, waɗanda suke tare da wanda suke gaba gaba sun dare. to sannan sai cewa yake ilayya ibadallah ana rasulullah ana nabiyyu la kadhib ana ibn abdul muttalib. ni ne fa annabi, ku tuho gare ni ne dan abdul muttalib. saboda suna dan ya zamanto cewar wato su kansu kafiran maganar da yake yi wato su yi wa ɗauki a kansa domin su kyale sahabbansa, sadaukar da kai irin tasa sallallahu alaihi wasallam yana faɗa haka. to sannan daidai ya ga abin sai ya ce ma abbas, da yake abbas yana da gwarjin murya, ya ce ya kururuwa ya kirawo ashabu shajara, sai ya ce ya ashabu shajara ya ahla shajara ya ahla samura, ya kuma abuta magarya dan bishiyar laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara din lokacin bai'ar hudaybiya, akan sun yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam chaffa akan cewa ba za su gudu su bar shi ba. shine bai'ar da suka yi masa. wata riwaya waɗansu ma sun yi baya akan cewa sai dai alal maut a kashe su suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. to sai ya ce ma abbas ya kira su da wannan suna, ya ahla shajara ya ahla suratul baqara, har haka yake karawa, ya kuma abuta suratul baqara. ka san malam suratul baqara ba dama ce alhaji bello a faɗi cewa ya ahla suratul baqara ya kuma abuta suratul baqara, an tantar da su da alqur'ani malam.
faɗin wannan shikenan kawai kamar wato bacci kamar sun farka daga bacci ne sai suka juyo, hatta wanda ma raƙuminsa yake ganin yana laƙaƙi sai ya sauka da kan raƙumin kawai ya to wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi cikin tafin hannunsa na tsakonkwani ya jifa a jiharsu ya ce shahatil wujuh, wato Allah ya bata fuskoki su zamanto mushawwaha, wato sun zamanto disfigured, sun zamanto ka san yadda fuska za ta zamanto kanta kamar in ta kone. To ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta daga baya ba su mutu ba a kashe su ba a yakin Hunain, yake ba da labari ya ce ai babu wani daga cikin mu face wato tsakonkwani sun fada cikin idanunsa da bakinsa da kunnensa, yana kokarin cire tsakonkwanin sai sahabbai kawai suka kama saran wuya. Kuma yace sai suka ji wani kamar tsakanin sama da ƙasa sai suka ji kamar wato ana buga karfe akan dutse, karan mala'iku. To sannan kafin ka ce meye sun gudu, an kakkama na kamawa, an kama wajen ribatattun yaƙi 8,000 da ganima mai yawa gaske, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba masa habbai. Har wajen raban ne kuma ya fifita mu'allafatu qulubuhum, irin su Abu Sufyan da waɗanda suka musulunta. Sai waɗansu daga cikin ansar suka ce kun gani annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shauƙi ya zuwa ga 'yan uwansa, ya fifita su wajen kyauta, mu kuma bai bamu ba, mu kuma da yana wajen mu, yanzu wato 'yan uwansa watakila ma zai ma taho wajen su ne. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam maganar ta zo masa sai ya je wajen su ya ce na ji kunce kaza, ya ce watakila za ku iya cewa kuma ku yi gaskiya cewa kowa ya ƙi ka mun karɓe ka, an kore ka mun baka mafaka, kana neman mataimaka mun taimaka maka, watakila ku faɗa kuma kun yi gaskiya, amma ba ku kasance cikin bata ba, Allah ya shirya da ku da ni, ba ku kasance kuna yakan juna ba, Allah ya haɗa zukatan ku da ni. Yana sufanta musu, yana sufanta sai kawai suka rinka Allahu aman, Allah ya fi, wato bayar da Allah ya tafi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba kwa so mutane su tafi da raƙuma da awaki, ku dauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum, sai kuka sahabbai ya basu da imaninsu, mutane su tafi da dukiya ku dauki annabi sallallahu alaihi wasallam. yakin Hunain kenan. To sannan an ce Allah ya saukar da sakina akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sakinarsa da Allah shi an bambanta saboda sakinar da Allah ta'ala ya saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine sakina ce wadda take sakinar nutsuwa akan musulmi da kuma aminci da cewa nasara Allah za ta sauka. Allah ya saukar da wannan. To ita kuma sakinar muminai shine sakinar dagewa da jarunta, da rashin tsoro. To sannan ya saukar da rundunoni wanda ba su ba, ya azabtar da kafirai. To sannan Allah ya karbi tuban wanda ya so daga baya, su ne waɗanda tashi Malik ibn Auf an-Nadri ya musulunta daga baya, ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ma duk waɗanda suka musulunta da abin da aka karba. Shine wannan aka ruwaito. Ibn Kathir da ya ce Malik ibn Auf ne, amma waɗansu masu tafsiri sun ce Yazid ibn Amir Suwa'i ne, yake cewa ma in ra'aitu wala sami'tu bi wahidin fi nasi kullihim mithlu Muhammadi, ni ban ji ba ban gani ba, ban ji wani ba ban ga wani ba a cikin mutane kamar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa irin tsoron da muka ji kai ka ce dutse ne a cikinmu saboda razani. Ya musulunta daga baya, ya tafi Ta'if, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law atani musliman laradattu alaihi ahlahu wa malahu,
da ya zo mun ya musulunta sai in dawo masa da iyalansa da dukiyarsa. Sai ko ya zo ya musulunta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo masa da duk abubuwansa. To shine thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, ya karbi musuluncin sa, rahim mai jin kai, abinda aka kwace nasa ya dawo masa da shi. subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. To jama'a, duka anan muka kawo ƙarshen wannan karatun na yau da malam ke gabatarwa. Sai ku tare mu a lokaci na gaba domin kawo maku ci gaban darasin nan da malam ya gabatar a yau. Idan ka ji daɗin wannan darasin da malam ya gabatar, ka danna mana alamar like. Idan wannan shine zuwanka na farko a YouTube channel namu, ka danna mana subscribe. Sana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai ci gaban wannan karatun da malam ya gabatar.